Al'ummar ƙasar Hausa, Hausawa Allah ya wadata mu da al'adarmu mai daraja, mai mutunci, mai abubuwa da dama. Al'adarmu sun ƙunshi harkokinmu na rayuwa na yau da kullum. A cikin al'adun nan namu ya haɗa da suturunmu, da abincinmu, da sana'o'inmu na gargajiya, da gine-ginenmu. To duk waɗannan abubuwa ne na alfahari. Bahaushe ya san cewa al'adarsa al'ada ce wato mai bunƙasa, kuma al'ada ce mai abubuwa masu tarin yawa, wanda shi al'adun ne yake sa baƙi suke shigowa domin su kwaikwaye mu. Ko da ba na wata ƙasa ba ma, namu na Najeriya suna kwaikwayar al'adunmu domin muna ba su sha'awa. A cikin al'adun nan namu akwai kayayyakin da muke amfani da su a cikin gida, waɗanda namu ne na asali tun kan baƙi su zo ƙasar Hausa. Sun tadda mu da abubuwanmu da muke amfani da su wajen yin girki, wajen yin gyaran gida, wajen yin hatta irin yadda muke tsaftace gidajenmu. Al'ummar Hausawa muna da abubuwanmu na gargajiya kafin Turawa su kawo mana nasu. Yau za mu yi magana ne akan ƙoshiya. Ƙoshiya wani cokali ne da al'ummar Hausawa suke da shi tun asali, wanda ake sassaƙa shi daga itace. Ƙoshiya cokali ne da Bature da baƙi suka zo suka tadda mu da abinmu. Da shi ake ɗiban miya, da shi ake cin abinci, ya danganta da girmansa. Sannan kuma akwai abin da muke cewa muciya. Muciya muna amfani da ita wajen girka abincinmu. Muciya ta samo sunanta ne idan kuka ji an ce muciya, wato mu ci, abin da za mu ci ne a cikinmu. Ƙoshiya kuma ta samo sunanta ne daga ƙoshi. Ƙoshiya idan ka ci za ka ƙoshi. To kun ga wannan kaɗai ma ya isa abin alfahari. Sannan muna da bulugarinmu da muke amfani da shi wajen haɗa miyarmu ta gargajiya, ko miyar kuka, ko miyar karkashi, duk miyoyinmu ne na Hausawa na gargajiya. Sannan shi wannan bulugari da ake da shi, wasu su ce masa bulugari, wasu su ce masa bulugari. Amma ina so ku gane kalmar bulugari wani ice ne da Hausawa suke da shi, wanda Allah ya ba su a cikin irin itatuwan da muke da su a ƙasar Hausa. Icen ne yake da wani irin yanayi a kansa, kamar yadda yanayin bulugari yake za ka iya murza abu da shi. To itace ne bulugari, daga nan bulugari ya samu sunansa, amma asalin sunansa mabirgi ake ce masa. Ya danganta kuma da nahiyar da bulugarin nan ya fito. Waɗannan duk abubuwa ne da muke amfani da su a ƙasar Hausa wajen cimakanmu, da su muke yin muke sarrafa abincinmu da su domin mu ci.